cewa kalgi da wanka sama muje gida na wasan da ba wirin sa gidan wanka yau na kunce kasa mimomi mimomi ashe na gaisuwa tiyaman muhammad te an mai gidan wanka Ai sun buga, haka na za su baraka. Ni na
garkuwar gwamna Bindo baban kaka Yumis ina gaisuwa Abdul Salam Rezdo ina gaisuwa baraya na Maryam bai dubu dubu sai tibiya na Khadija mai dubin girma ga muke an tiya man jinjina kai ma Umar fi ina yi gaisuwa kai ma kije lara ga gaisuwar ka kai ma Shehu dan Shila mai sonko na yi ma gaisuwa awwal gajeren ne ra jinjina kai ma sai Ballo Usha na yi gaisuwan girma management na gidan wasa ina gaisuwa Yarima MC dan mai dole ga gaisuwa daraja sanin jinjina nake kai ma sai daraja hayaki kai ma ina gaisuwa sakatare kai ma ina gaisuwa sakatare jinjina na ban girma muje mun yi nan wasan da ba wirin sa gidan wanka yau na kun ci gasa gamo ne ashkana gaisuwa tiya ban Muhammad ne dan mai gida na wanka sai an wasa maza ban manta ku ba Mahmud dan Musa ina gaisuwa usi baba ina gaisuwa Adamu Sauti Zalla ina gaisuwa gaisuwa shadow gaisuwa yari mazat kai ma ga gaisuwa olamide kai ma ina gaisuwa yusuf ba sanno ina gaisuwa gusta bai nai ma gaisuwa sumul buti nai ma gaisuwa sai yan wasa mata ina gaisuwa usaina wani wace ya lady ina gaisuwa Istiya lady ga gaisuwa Sarauniya take ma ga gaisuwa Aisha babbar yarinya gaisuwa Hafsatu yola ina miki gaisuwa Habiba duty na miki gaisuwa Aisha bula ki ga gaisuwa Maryam Zaria na miki gaisuwa Yarar kai ke ma ga gaisuwa Hawwa ke ma ban manta ki ba zai ga nan gaisuwa sai ummi jaske ma ga gaisuwa basma Kano ina gaisuwa yahana su ma ina gaisuwa samira yola ke ma ne gaisuwa aisha Kano ina gaisuwa wanne kankana ina gaisuwa zainab yola ke ma ne gaisuwa Khadija Kano na yi miki jinjina Mami Ashna ebe ku baki daya maza da mata Allah bar mu tare muje mun yi nan wasan da ba wirin sa gidan wanka yau na kun ci gasa gamo ne ashkana gaisuwa tiya ban Muhammad ne dan mai gida na wanka muje gida na wasan da ba wirin sa gidan wanka yau na kun ci gasa mi mami ashi